Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu barkanmu da kasancewar tashar tamu Kyautatawa TV. Masu kallon da sauraron mu kamar yadda muka saba kawo muku shirin amana shine za mu kawo muku a daidai wannan lokaci shirin amana shafi na 13. Masu kallon da sauraron mu kafin mu shiga cikin shirin namu kada ku manta idan ku baki ne daga nan channel ɗin namu sai ku na subscribe sannan ku danna mana alamar ƙarar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zuwa cikin ku. Idan kuma kuna da sai ku mana like domin like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za mu shiga cikin shirin namu amana shafi na 13. So amana ne dai a kotu da ita da binta da mahaifin binta bayan an tambaye ta ce ba su bane. Lokacin ne kowa ya yi zuru-zurun alƙalin shari'a ya ce an ɗaga wannan shari'a sai dai mako biyu, nan da mako biyu a dawo don sabida ta gaza tantance ko su waye. Haki tantance ko su waye. Sun fito daga cikin ofishin shari'a wato mashara'anta a waje. Abdulnasir da Nazir suka dube ta suka mata wani dibi suka ci gaba da dare sun ka wuce wasu. Sai Nazir ya dawo ya ce sai na dawo a wanta ke yanzu in ba dan daƙiƙanci ba ke talaka ƙazama ya za a yi hammashe wajen ki ita ki nema da suka miki fyaɗe ba mu ba ki dibe ni ki dibe ki ya za a yi haɗa jikina da jikinki haba ai idan yana iya in haɗa jikina da dabba ina iya haɗa jikina da ke ƙazamiya kawai kauce ki ba mu wuri ƙazama wa zai neman suna da kike yi ko me. Binta ta fashe da kuka a lokacin amana ta rungume ta ya haƙuri ƙawata ya haƙuri Allah zai isan mana kuma Allah zai ɗiba mana haƙƙinmu ko ma su ne ko ba su bane su yaudare mu Allah zai isa mana a gare su. Lokacin ne binta a amana ta ce ke binta ba cewa kika yi Nazir ne da Nasir ba kuma ya aka yanzu da aka ji masharanta kika ce ba su bane miye ba masaniya a cikin ba ta gaya ma uwa mahaifiyarta ba kuma ba ta gaya ma binta a amana ba. Amana ta ce to ni wallahi wannan shari'a wannan kes idan kowa ya rage sa ni ba zan rage sa ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Lokacin ne mahaifiyar binta ta ce a'a amana ki yi haƙuri don Allah kake jawo mana wata matsala kin ga ba ma iyawa da su 'ya'yan masu kuɗi ne su 'ya'yan ma'aikanta ne mu kuma ba kowa ba ne mu talakawa ne kiran kin ga ba za mu iya maja da su ba idan ma su ne kawai mu bar ma Allah. A lokacin amana ta ce a'a wallahi idan muka yi hakan ga gobe ma za su ƙara ma wata ko kuma su zo a kaina kiran kin ga dole mu ɗauki mataki a kansu ummi ki yi haƙuri mu ɗauki mataki a kansu. Umman binta ta ce a ni dai gaskiya ina jin tsoro shari'ar ta ma dama an bar ta farko na yi tunanin abu ne mai sauƙi zan ƙwato mai 'yata da haƙƙinta abin kuma ba haka ba ne. Aini 'yata ta bani kunya kuma ta ban mamaki ke da kika faɗi su ne don me za ki min ƙarya ki ce min su ne ashe ba su bane sai da mun zo gaban mutane gaban jama'a wai ki ce a'a ba su bane gaskiya ban ji daɗi abin da kika yi ba. Ta ce kamata na yi ma lokacin na in ban gare ki da mari ma saboda kin min ƙarya to waye yi miki in ba su bane. Lokacin ne amana ta ce ya haƙuri mama ya haƙuri akwai dai abin da ya sa ba ta faɗa ba amma ni ƙawata ce na san irin tambayoyin da mata za ta gaya min. Suna kan hanyar su ta dawowa gida sai ga wani bawan Allah a cikin mota ya ce 'yan uwa yanzu gashi zafi ne ga rana kusa rage muku hanya. A lokacin da mahaifiyarsa ta ce a'a malam mun gode mun kusa kawa duk da dai ba su kusa kawa ba amma dai suka bar shi ya tafiya ta yi sai da suka irasa a ƙawawansu. Bayan sun shigo cikin gida sun zauna
lokacin amana ta ce to ni dai zan je gida tunda muka taso da makaranta ban je gida ba, yanzu take ewa ummi tana nema na. Lokacin ne mamar Binta ta ce to shikenan Amana tafi, in Allah ya yarda kuma ya bayani za ki je. Lokacin ne Amana ta yi tahowarta, ga Sabirin ta shigo a cikin gida ta yi sallama ta to cikin shugaba. Ta tarar da mahaifanta a zaune a falo Alhaji da Hajiya. Wai menene nan ga kina ɓata rai? Me ke faruwa ne? Lokacin ne Hajiya ta jawo ta a jikinta, haba ‘yata, zo mana, me ke faruwa gaya min, wa ya taɓa min shalele na? Lokacin da ta ce ni wallahi mai dadi mota nake so a canza min, dan ni gaskiya motar nan ni kowa yana canza mota sababbin motoci, ga sababbin motoci nan sun shigo amma ni ko da yaushe a cikin wannan mota, ni wallahi ni gaskiya motar nan ba na son ta ma yanzu. Lokacin ne Alhaji ya yi dariya ya ce haba ‘yata, wasu na yi musu balantana ke, wace irin mota kike so? Gaya min ita yau nan cikin daren nan za a kai muke ta. Allah dadi a cewar Sabirin, sosai ma ‘yata. Lokacin da ta tashi ta zo kusa gare ta ce na gode mai dadi, na gode. To cikin daren an ga mata motar take so. To masu kalmar sauran mu ku tarbi ma cikin shiri mai zuwa.